nuna kamar yana ya amsa shi ke صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم دين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. عمره 21 سنة لله دار أمه ما أحسن وكان من جملة من أتاه من أولياء أصله الأوائل سيدنا الطيب خلفة الفضل وفارس الجلبة أحمد السنة وغير هذينك من أهل المنن سيدي محمد النبي الحسن وهو الذي قال لهذا الكامل تدرك لا بد مقام الشاذلي. نعم. tafiya da aka yi shi radiyallahu anhu bayan ya haddace Qur'ani ya shigarta da karatuttuka na ilimi aka ce su martaba himmatul aliyya ila tibai sadati sufiya wa jala fi darabi alillahi madatu kulli aminin mawali saka ce wa umru ida wa shiruna sana la yadurruhi ma asana cewa lokacin da ya yi mutu da wannan zuwa bin shugabanni su bayi ta kewayawa a wani lokacin na da shekaru mamakin ainihin abin da mahaifiyarsa ta zo da shi mamakin abin da ya kyautata shi kamar da dama aka sani yawancin shugabanni sukan je su yi ta yawo a gurare da yawa ba da kuma saboda neman haɗuwa da bayan allah salihai waliyai shi ne shirta shi ma ya yi tafiya zuwa waɗannan wajen shugabanni wanda suke sufaye asali an ce abin da ake ce masa sufanci shine man tasawwafa rajul fa huwa sufi min qawli sufiyyati wa hiya kalimatun muwallida kama sabara bil isbat wa jazama fi awalif al ma'arif bi annaha lam takun fi zaman an-nabi sallallahu alaihi wasallam ثم وكي بعد فيما بعد زمانه صلى الله عليه وسلم قولين الأول أن هذا الاسم كان في زمان التابعين لما ذكر عن الحسن البصري أنه قال رأيت صوفيا في الدواب فأهديته شيئا فلم يأخذ وقال معي 4 دوالب يكفيني وعمي ويشبه هذا الذي نقل عن الحسن البصري ما روي عن سفيان الثوري رضي الله عنه أنه قال لولا أبو هشام السوري ما عرفت دقيق الرياء. القول الثاني أن هذا الاسم إنما ظهر بعد زمان التابعين قال لأنهم كانوا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يسمون الرجل منهم صحابيا وذلك لشرف درجة صحبته صلى الله عليه وسلم والإشارة إليها أولى من كل إشارة. وبعد انقلاب زمن الصحابة صار من أخذ العلم منه يسمونه تابعيا ثم لما تقادم الأهل بزمان الرسالة وتكثر مشارب العلوم باتباع الهوى وغلبت الجهالة وغلزت النفوس وكسب حجابها وكسرت الآداب تملك أربابها وتزخرفت الدنيا وكسر خطابها تفرد قوم بالأعمال المرضية والأهوال السنية أو السنية وتهيأ لهم الصفاء الفهوم لقبول جوامع القلوب ظهر هذا الاسم بينهم أي اسم الصوفية. wannan suna da ake cewa na sufanci an yi maganganu da yawa a kansa aka ce na farko ne ana faɗinta tun lokacin tabi'ai saboda an karɓo daga Hassan Basri yana cewa aiki sufiya. Hassan Basri kuma tabi'i ne ya karɓi abubuwa wurin sahabbai musamman sayyidina Ali ya yi karatu ne a wajensa an ji yana cewa ya ga wani sufi a wajen dawafi har ma ce ya ba shi wani abu na kuɗi ya ce masa a'a baya bukata abin da yake hannunsa ya ishe shi. To an ji kuma a wajen Sufyan Sugri shi ma ya ce ba don Hisham Sufi ba ya ce ma'aratu da ƙiƙariya ya ce ba don Hisham Sufin nan ba
da ban san riya asalin mana riya mana na wanda yake na asali ba ko ainihin kankanin riya da bai san shi ba mana abin da zai sa ka kautar da kanka daga bauta ko mai ka bauta Allah shi kare yace in ba da wannan sanin ba da bai sani a wani magana kuma aka ce wannan sunan ya bayyana ne bayan tabi'ai saboda a lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransu da sahabbai saboda duk wanda ya ga annabi ana kiransa sahabi to bayan su kuma ana kiran wanda suka zo tabi'ai su kuma duk wanda ya ga sahabi ana kiransa tabi bayan waɗannan kuma ana kiran waɗancan kuma tabi'i to bayan nan ne da abubuwa suka zama abin da suka zama saboda harkoki na mulki ya shiga a cikin shanin addini sai zama waɗannan suna na ɓangaren waɗannan suna na ɓangaren to sai ya zama na mutanen da suka keɓance kansu suka koma suna bauta wa Allah kan duwar wuri a kurare na gefe haka sai ake kiran su sufaye mana sun tsarkake zuciyarsu sun koma ba sa shiga cikin harkar mulki da abin da ya shafi abubuwa marasa kyau wanda ake yi a wancan lokacin sai aka ce wani lokacin ne aka fara kiran mutane da ainihin sufaye an yi sabani cewa wanda ake nufi da shi mutumin da ya tsarkake kansa ne ko wanda yake sa gashi asalin kalma ta sufu din daga ainihin gashi ne an ce saboda mutane sukan sa wannan shi yasa ake kiransu da wannan ko ku saboda suna tsarkake kansu an yi maganganu da yawa akan wannan na farko an ce anna haula yasaratul kiram la ma'asir az-zabura wal qamul wat tawadu'a wal inkisar wal khafi wat tawali saru bi manzilati as-sufa al-mulqat التي لا يلتفت إليها وذلك نسب إليها والمناسبة في هذا التي ظاهرة من حيث الاشتقاق لأنه يقال في النسبة إلى الصوفة الصوفي كما يقال في النسبة إلى الكوبة وفي أو نقول أكتي سبب والنبي ne da mutum ya zama yana saboda da farko dai sun kemance kansu sun zaɓi komawa gefe ma'ana suna kankantar da kansu suna neman su ɓuya kansu zama suna shiga cikin mutane shine ake kiransu da wannan sunan sai ake danganta su da shi sai ya zama nisba ne kamar yadda ake cewa mutum dan kufa a ce masa kufiyu haka sun masa a ce masa sufiyu alwatu sani fuska na biyu annahu nisbatun ila zahirin lubsa li annahum kanu yusiluna lubsa sufi kaunihi libasul anbiya alaihi salatu wassalam fuska na biyu aka ce dangane ne zuwa ga kayan da suke sawa saboda su sun fi zaben sa irin wannan kaya na gashi ne kuma ya kasance shine kayan da annabawa suke sawa wabil hadisi ya zo a hadisi an ce marra bis sakrati min al-buha sakuna nabiyyan mufata alaihim al-aba ya'muna al-bayt al-haram al-hadis an faɗi wannan hadisi cewa an ga wasu annabawa sun kai mutum wajen 70 suna tafiya sun sa irin wannan abaya na wannan sufi shi yasa ko suna tafiya ba takalma sai ake kiran wanda suke koyi da suke sa wannan kayan su ma na kira su da wannan suna waiwa anna sayyidina isa alaihi salam kana yalbasu sufa wa sha'ar an ce annabi isa alaihi salam ya kasance yana sa wannan kaya masu irin wannan gashi da kuma wannan gashi na sufi shi gashi ne wanda yake mai tsayi an ce sha'ar kawai gashi da sufi din kuma gashi wanda yake mai tsayi kuma tsini والمناسبة في هذا الوجه أيضا الذي قوله لأنه يقال تصوف إذا لبس الصوف كما يقال تقمص إذا لبس القميص وأنا كده سيدي wannan saboda idan mutum ya sa wannan kayan sai a kira shi da wannan kamar yadda idan mutum ya sa riga sai a kira shi da cewa labisar qamis wa qila nisbatun ila as-suffa allati kana li fuqara al-muhajirin ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhina nazala fihim qawluhu ta'ala للفقراء الذين أرسلوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الرجال أغنياء من التعفف a wani kauli aka ce ana kiran su sufanci ne dangane zuwa ga sufa sufa din wannan wanda suke zama cikin muhajirun cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke zama fada su ba sa zuwa ko ina har ma Qur'ani ya magana akan su للفقراء الذين أرسلوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الرجال أغنياء من التعفف kullum su kuwa tafi jihadi suna nan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama har ma Qur'ani ce sai kai tsammanin suna da shi saboda kamewarsu saboda ba sa tafiya mutane tare da kuma ba su da shi wani kauli an ce daga nan ne aka ciro wannan kalma na cewa sufanci huwa in kana la yafiqu min jihadi shiga fa wasa in bane subhanahu yace
yace ko da ta cewa wajen kirkiro sunan kago shi bai da munasaba da wannan amma ta wajen ma'ana yana da munasaba saboda su ma waɗancan suna ƙoƙarin tsarkake kansu da mushakalati ahwali sufiya li ahwali ulaika sadatul kiram radiyallahu anhu wa dhalika li kawnihim mustami'ina muta'alifina mutasa'ibina lillahi wa fillahi wanzur al-awali wa qila summu bihi li'annahum ahlu as-safi al-awwal bayna yaday Allah ta'ala an ambace su da wannan ne saboda kamar da suka yi da wadancan su ma ahlu sufa mutane da suke tara kansu suna zama a guri daya ba abin da suke nema sai daga da kansu suna aiki a falar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in ka duba littafin awali da yayi magana akan wannan wani kawai aka ce ana ambaton su da wannan sunan ne saboda su ne kwa saboda na farko a gaban Allah tabaraka wa ta'ala bi irtifai manhim saboda daukakar ilminsu wa iqbali ma Allah ta'ala bi qulubi kuma saboda yadda suke fuskantar Allah da zukatansu wa qulubum bayna yadayhi bi sara'irihim kuma suna tsayawa a wajen Allah da ainihin zukatansu wa yu'ayyidu hadha al-qawl ma qila min anna hadha al-ism kana fil asli safwa nisbatu ila sawa فاستقال ذلك فجعل صوفي ويؤيده ايضا قوله الصوفي من صفى سرائره واستقامت على الكتاب والسنه سوائره an yi magana da cewa wannan sunan ne yana da dangane ga mutanen da suke kokarin tsarkake kansu ne mana suna kokarin gyara zuciyarsu sai ake kiran su da wannan sunan sannan kuma zuciyarsu suna kokarin tsarkakewa sannan zahirinsu kuma yana aiki akan zahirin shari'a mana abin da Allah ya faɗa da abin da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da haka zaka ga a zahirin suna tafiya akan shari'a suna yake da Qur'ani da hadisi kuma a zuciyarsu kuma suna kwantar da zuciyarsu to fa qawlu shaykh Abdul Hasan Shazili radiyallahu anhu at-tasawwuf tadrib an-nafs ala al-ubudiyya wa radda li ahkam al-ubudiyya yace shi abin da yake kira tasawuf shine mutane suke kokarin horar da zuciyarsu akan ubudiyya a zama ana bauta wa Allah shi kadai sannan kuma a mayar da dukkan hukunce-hukunce kuma na rububiyya zuwa ga Allah ila gairi zalika min ibaratil mashayikh al-kamilin allati tanmu hadha al-manha wa yata'ayyadu biha hadha al-qawl ولا شك أن المدار من جهة المعنى المقصود إنما هو على ما يوصل إلى حضرة الملك المحمود وليس ذلك إلا صفاء السرائر واستقامة الزوائر yace to duk dai ma'anar duka tana komawa zuwa ga magana ce guda ɗaya duk abin da ake koma kansu shine manufa ne mutane da suke kokarin sadar da mutane zuwa ga Allah ma'ana neman hanyar saduwa da Allah tabaraka wa ta'ala wanda kuma shine asalin addini ne shine kuma tsarkake zuciya ne sannan kuma a zama an yi istiqama a zahiri akan shari'a to fala yafidu susuwa da fi ma huwa murad kama la yafa ala al-sadaq wa innama al-kalamu fi hadhihi at-tasmiya وما قيل من ذلك من الأقوال عن أئمة هذه الطائفة الذكية ليظهر وجه استدلالهم على هذه العبارة حتى يكون الناظر في كلام على بصيرة مما قصدوه في هذه الإشارة وقد ذكروا أن هذا اللفظ أي لفظ الصوفي أوقع بظاهره كثيرا من عامة الناس في الفروق والالتباس لاعتقادهم أن الصوفي من لبس ثياب الصوفي المرقع لا غيره ولا سيما إن انتبه إلى تلك اللبسة إذا فزال أقوال فإنهم يعتقدون بلوغه أعلى درجات الكمال من غير أن يبالوا بما هو عليه من صفاء سره واستقامة ظاهره. yace to wannan suna da ake kiransu da shi yace ya sa abubuwa da yawa mutane suna ɗauka cewa idan mutum yana sa kaya irin wannan ko ya sa kaya ya ko su kaya ne marasa kyau sai a ɗauke shi ne su ba tare da ana lura da aikin da yake ya ce ba haka abin yake ba kawai idan dai yana kokarin tsarki zuciyarsa kuma yana aiki da shari'a shi ne su amma yana sa kaya ko na gashi ko ya gabu amma baya kan hanya to wannan ba su yi wakar kila ya ce hakika an ce a sufi la yakun fi bazalati al-abwab inma yakun bi waqti al-himmati wal hal wa taqliya aqwiyatul amal yace abu da yake cewa sufi shine wanda ba wai yawan maganganu ne da masu ƙoƙarinsa ya zama ya ɗaukaki himmarsa da halinsa ya zama ya kuma yi takalli ga barin aikinsa ma'ana ka zama kana ƙoƙarin gyara zuciya kuma ayyukanka ba ka nuna cewa kai kayi kaza kai kayi kaza ma'ana ba ka damuwa da cewa kai mai kaza ne kamar da muka faɗa kwanan baya
sayyidina ali karamallahu wajhahu wata rana ya fito sai yake cewa jiya ya yi sallah raka'a dubu sai aka ce masa ya ali baka tsoron kare zama riya kana faɗa mutane ce a shi zan ji tsoron riya aikin da ba ni ne ba kaga baya kudin aikin nasa yi ma'ana ya mayar wa Allah tabaraka wa ta'ala to wannan shine sufanci ya zama na duk abubuwa kana mayar wa Allah Allah shi yake da ikon yin abu kai baka da ikon wa kan zakara shi Khalid ibn rahimahullah fi tajil mafrud an bani man laqiya min ulama al-mashriq annahu ashhadu lillahi ibn Hussein al-Mawzumi hadhihi al-abyat cewa laysa at-tasawwuf an yulaqiqa al-fata wa alayhi min murqi بتلاقي بيد وسود للجبل وكأنه فيها ضراب تقتهي إن التصوف ملبس متحرك يكشف الفتى فيه الإله ويكشف وسأك فدوه أنا ويتك سوى ba wai sufanci shine mutum kare da saurayi ya zama yana sa wasu kaya na saka wanda suke yagagu da cewa shi ne suke ko kuwa yana tafiya akan hanya kawai inda ya ga ainihin hanya ya tabi a ce masu sufi ya ce ba wannan bane ko kuma sa kaya wanda suke yagagu ya ce a sufanci shi ne tsoron Allah ta baraka wa ta'ala ma'ana ka zama kana tsoron Allah kuma kana tabbatar da ke da kuma zuwa gare shi وأشهد أيضا يا ذلك قد مسكت كما ينتهى ليس التصوف نفس الصوف تركه ولا بخارج يقدر مغنونا ولا سياج ولا رقص ولا طلب ولا تباش كأنك صرت مجنونا بل التصوف أن تصفر بلا قدر وتبدي الحق والقرآن والدين وأن ترى كاشئا لله متهبا على ذنوبك طول الدار محزونا yace ba su manci shine sa kaya ya rubuwa ko kuma idan wani mawaƙi yana waka kai ta kuka cikin ba shi da sunanci wala siyayi ko kuma mutum ya ta ƙara ya ce masa ɗaya ya ce ba shi da hali shi yana cikin jazba ya ga wannan ba shi gani ko raksi ko a yi ta rawa musamman za ka yi mutanen suna da ruwa da harkar kiɗe-kiɗe da rawa ɗin ci to ba na mai ko direbin ko wani dai a yi ta jin daɗi da wani abubuwa na waƙe-waƙe ko wala to bashi ko mutum ya ainihin zai fi gashi ya ce fitowa da gashi haka kan sai ta mutum na kamar an gashi a ɗauka mawacin ne ce ba haka bane ba shine sufanci ba sufanci balin tasawuf bai ce shine an tasawuf bil aqali sufanci shine kokari ka tsarkaka ba tare da wani gurbata ma'ana zuciyarka ta tsarkaka ba wani gurbata a cikin ta sannan wata bil haka ka bi gaskiya kuma wal qur'ana ka bi qur'ani wal dina ka bi addini ka bi abin da yake cewa shine gaskiya ka bi qur'ani ka bi addini to wannan shine sufanci kuma wa an tura a ganka khashi'an lillahi kana mai kankantar da zuwa ga Allah kana mai tsoron Allah a cikin lamarinka kuma a ganka mutaiman ala zunubika kana mai bakin ciki in ka wani abu na zunubi ka kuma kana da nadama kana jin bakin cikin wannan abu dubulan dari ko yaushe mazuna kana da cikin bakin ciki ana kana da dama wannan abu da kai ba kullum a samu kana ta maimaita ba a wannan ma da kai cikin kuskure ya zama kana cikin bakin ciki me yasa kai wannan abu wannan shine sumanci wa shi da ghairul balawani wannan kuma ya faɗa ya sake cewa tanaza annasu fi sufiyya wa talafu wa kulluhum qala qawlan ghayra ma'ruf wa lastu anna hadha al-ism ghayru fatan safa wa sawafa hatta sun yi sufi yace mutane sun yi sabani akan me yake ake cewa sufi sun yi ta maganganu amma yace dukan su kowa ya faɗi magana amma dai a ciki ake tacewa sai a gano ne wanda ta fitarwa ne yace to amma shi ba zai ba da wannan sunan ga matashi ba sai dai matashin da ya ga ya yi ƙoƙari ya tsarkake kansa har ma ya tsarkaka har an gane cewa lallai ya tsarkaka wannan ne za a fice shi cewa sufi ma'ana ya zama na ya yi ƙoƙarin gyara ayyukansa zuciyarsa ya yi ƙoƙarin fitar da abubuwan da ake ƙoƙarin daman fitarwa da karɓar ɗariƙun waliyai shine abubuwa marasa kyau ɗin na zuciya ya zama ka ƙoƙari ka gyara zuciyarka ka fitar da girman kai da ainihin riya da hasada da riko da gaba da abubuwa ne marasa kyau da duka su ne ake so ka fitar idan mutum ya fitar da su sai ya zama ya zama mutum ne sai kuma a ga zahirinsa kuma yana tafiya akan shari'a duk abin da Qur'ani ya faɗa shi yake aikatawa abin da Qur'ani ya hana yana hannuwa abin da manzo Allah ya ce ayi yana yi abin da aka hana yana hannuwa idan yayi wannan to shine sufi kamar yadda shi bin ke cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman falmasiru bihi cewa duk abin da aka ga yana yi din nan shi duk tafiyan nan da yake akwai wanda yake gaban sa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam
duk lokacin da aka gan shi to akwai da ke gabansa manzan Allah shi sa ce in ya sauka to shi ma sai ya sauka kamar suna kan abun hawa ne kamar rakumi ne ko doki ko wani abu akwai jagoran yana tafiya in na gaban ya sauka shi ma sai ya sauka in aka same ka haka to kai ne za a baka wannan suna a ce kai sufi amma ba abubuwa da mutane suke ɗauka shi ne sunanci ba shi ne sunanci wa ala kulli hal al muradu bi lafzati sufiya haythu daga jami'u dalaki khair wa salam yace to ala ayi hal ne aka ce lafazi na sunanci to ana ɗaukar ta ne akan dukkan kawai hanyoyi na alkhairi da kuma salam ma'ana duk abu na alkhairi duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa ya ce ayin nan na alkhairi to shi ne sunanci abin da ya hana din nan kuma barin sa shine in ka bari to kai sufi da kuma salaha abubuwan da za su jawo gyaruwar mutum ko gyara al'umma ko gyara ainihin zamantakewa mutane da sauransu wannan shine sufanci yace an faɗa a cikin awarifin ma'arif cewa wallahu ta'ala zakar da wa'if alkhair wa salam wa samma qauman abrara wa akharina muqarrabin wa akharina sabirin wa akharina sadiqin wa akharina al-mubitin wa akharina zakirin Allah kaseeran wa ghayru zalika wa idh sufi yasma'u al-mutafarrid fi hadhihi al-asma' al-mazkura yace to bani da tabaraka ta'ala ya ambaci mutanen kirki a cikin Qur'ani wani ku sai ka ji ya ce musu sune abrar ana mutanen kirki wanda suke kuma zuwa ga Allah wani guri sai ka ji ya ce musu muqarrabin wanda suke kusantarsa a wani guri sai ka ji ya ce sabirin wanda suke masu hakuri a wani guri ka ji ya ce sadiqin wanda suke masu gaskiya wani guri ya ce mubitin wanda suke kankantar da kai suke koma zuwa ga Allah a wani guri yana kiransu da masu ambaton Allah da yawa ya ce to in mutum an ce wannan sufi ne to wanda yake haɗa waɗannan abubuwan da aka ambata ne kaga abun na da yawa ke ba abu ɗaya ne zai mai da kai sufi ba dole sai ka tattara waɗannan abubuwan a same ka cikin abrar ne a same ka cikin muqarrabin a same ka cikin sabirin da sadiqin da mubitin da zakirin Allah kasira kaga abu ne wanda yake mai yawa wanda yake da wahala to sai shi mai shirin ya ce kuntu sai ya ce wa hada ya zama idlaqi faqat وإلا فمن استقرأ سياق كلام المشايخ المؤلفين في علم الدليل علم يقينا أن الغالب عليهم إلههم على المقربين خاصة يتيجو an faɗi wannan yace amma idan mutum ya yawaita karatu a cikin maganganun shehunai wanda suke tarihi a cikin littattafan ɗariƙa zai ga haƙiƙa abin da suka fi rinjayarwa da shi shine suna kiran su muqarrabin ma'ana aka ce mutum su fi ya cikin muqarrabin wanda ke kusantar ubangiji tabaraka wa ta'ala وقد سمع صاحب أوالف المعارف عن نفسه بذلك كما سنريده في تقرير هذه الأبيات هنا إن شاء الله تعالى وقوله جعل تو معنى وانا أقول لشيء بسبب كينا mutumin da ya zama yake kan waɗannan abubuwan shaki kira su saboda haka shi abun ayyuka ne shi kullum addini na wani sifatu yake faɗa to sai ka duba ka kana cikin wanda kake wannan abu ko baka ciki amma ba mutum ne zai ce wa kansa shi kaza bane ba kamar yanzu da muke ciki ba yanzu lokaci ne na da'awa ta yi yau kowa wai ya da kansa shi babba ne in kamar abu sai ce wa za a maka sani to ka taba shi babban wani ka za ya same ka shi ka na an kore ka taba shi kwanan nan muna wazifa a nan muna wazifa wani ya zo ya zauna aka dan ce masa wai ya dan maka haka sai ka nuna ko shi din za a ce maka a nan gurin muna to shi wai in kai wani lokacin mana ai ka zo ibada kai ba kowa bane ka zo gaban Allah kai ba kowa ba wai sai yana wa yaron sa wai shi ya maka amma shi bare maka to shi wai da'awa ta yi wa gaskiya yanzu cikin harkar dalili kowa wai ya da kansa shi kaza ne ya zauna ya naɗa kansa ko shi kaza ne sai za ka yi ta gaya mutane shi yana ganin kaza shi yana kaza in ka taba shi kaza in ka wani magana kaza ko shi kaza ne ka zo da'irar wazifa wai an cika maka ka ce wai yana mamaki wai kamar shi abin da yake nufi ne kamar shi a ce ya maka to kai waye ne wazifa ka zo ba yanzu ka zo cikin maza ka yi sallah aka ce ka haɗa sau sai ka ce wa za ka haɗa kai waye to ka tafi mana ai duk wanda kaga ya zo ibada ya zo yana da shi ba komai ba yanzu ya zo wajen Allah wanda shine komai shine komai saboda haka shi yasa mai kace Allahu akbar din nan to ka wurgar da komai har kanka ma ka wurgar in ka za kana cin kanka ma kai baka san ma me kake ba dan yanzu maganar Allah kawai kake haka wajen wazifa din ma amma abubuwa sun yawa saboda haka mutane suna nada kansu suna ba kansu mukamai ba wannan bane a bari sai in an je lahira za a gane waye waye duk anan tallan nan da ake yanzu ana cewa wannan ya fi wani kaza ne duk shiriri ta ne kawai shi abu na Allah a ɓoye ki ba wanda ya sani kai abin da za ka yi abin da aka ce kai nan kawai kai
ka riƙe addini yadda aka faɗa, yadda Qur'ani ya faɗa a yi, yadda sunna ta faɗa a yi. Ɗariƙan nan abin da aka faɗa guda uku nan shine ɗariƙan. Ka riƙe lazimin nan kana yi safe da yamma, kana wazifa, kana haidala, shikenan. Ko duk duniyar ta ce kai ba kuma bane karka damu, ka riƙe wannan ya je laya za ka kai wani. Duk abin da za a faɗa kar, amma in baka wannan to kai ba kuma bane ka yi kanka hukunci. Komin da awarka, komin tara abubuwanka, ka je ka ce kai kana da ijaza kaza, kana takardu kaza, komin ko cikin ɗaki na ijaza ka kai ba kowa bane. Ba tarin takardu bane, ibada ne. Ibada ne. Allah wanda yake shine komai shi ake so ana wannan ibada. Ka riƙe wannan kawai shine abin da ake nema. Amma yanzu da yake muna asrul kulafa ne ko halifofi ne suka fi yawan ko da a wancan ma asrul kulafa mun duba tun na Abbasiyya da bayan shi yasa rigingimu suka fi yawa saboda kowa wai shi kalifan ma ne har yanzu na ya yi yawa mutum zai ga ya je wani babban bukatu ba a naɗa shi kalifan gidansu za ka samu gidan nasu ma ba kuma ya gidan nan to me kake so a naɗa ka in naɗawa ne wanda shi ya kace shi wani wa ya naɗa shi zai hawa ko ya yi aiki saboda haka wa ulima lakum wa sayyidallahu alaikum wa rasulul mu'minun ya kamata mu dawo mu yi aiki a karfafa aiki kana damu da da'awa amma da'awa ta yi yawa gaskiya ne wasu sun ɗauka wani sifa kaza ne in ka fito kawai to kai kaza ne ko a in ka je gurin cewa ne ya baka takarda kaza ko in kai kaza wannan ba shi bane shi addini aiki shi wani ma ya zama wani abu ne da aiki in ba dan aiki ba da ba zai zama komai ba da aiki shi ake zama ba komai shau tijjani ko shi ne shugaban wannan harka annabi sallallahu alaihi ya ba shi wani ɗariƙa ya zama jagoranta shi ne farkon mukaddaminta kuma shi ne shugaban kowa wanda ka gani yana cikin tutarsa ne na ƙarƙashinsa haka duk halibobin nan kowa gurgurun abin da ya samu gurgurun tsayawa sakon faɗa Allah shi ya san waye ne fi kowa amma ba wani muridai ne suke faɗa ba ce shi ya fi kowa jiwa ba wanda ya faɗa wannan ba sani sau da haka mu kokari mu cire da awa da muke da awi sun yawa a cikin harkar ɗariƙa yanzu duk inda ka sai ka ga irin wannan sun yawa sau da haka mu dawo mu tsaya akan aiki to shi wani talalu ya zaga ne ya bi waɗannan manyan waliyai da shehunai don saboda a wajen bin su akan ƙaru kuma a wani lokacin farkon tasowarsa abin da ya ta yi har zuwa lokacin da annabi sallama ya ce masa to yanzu shine shiyinsa amma kafin nan duk inda ya ji an ce wani wani waliyi ne ana ga yana da kaza sai ya kokari ya je ya bar shi shine yanzu a yi gamana cikin mutanen da ya zuwa wajen su wa kana min jumlati man atahu min awliya'i asli al-awwa sayyidina tayyib kifat al-fadl wa faris al-hibati ahmad as-salam to a cikin kewaya da ya zo fas ya samu wannan shi da ake kiran sayyidina tayyib kifat al-fadl ana ce masa kifat al-fadl ma'ana wanda ya biyo bayan fadl manyan mutane shi wanda shi kakanninsa da iyayensa duk manyan waliyai ne to shi ya biyo bayan su sai ake kiransa wanda ya zo bayan manyan shi ne kifatar da ya zo bayan manyan waliyai kuma farisi da liba ne wanda ya tsere wa mutane wajen kokari wajen ayyuka ya yi abubuwa da yawa har ya zama wani abu sannan shi ne ahmadu sangal shi kuma na biyu kenan wa gairi ha zai ne kalin halin mina bishiyar ya je wajen waɗannan manyan waliyai ka sai ni muhammad na hasan sannan ya zo bayan wajen waɗannan ma ya je wajen sayyidi muhammad na hasan wa wallazi qala li hadha al-kamili yukula budda maqam shazi wannan shine wanda ya gaya masa cewa yana gani shi tijani sai ya masa ba makawa za ka riski sama da muqam imam shazi saboda walittaka akwai da daga cikin waliyai da sun ga mutum za su iya ba da labari da kansa yana ganin sa kawai ya fi cewa shi tijani zai hau muqami kaza kuma akwai su da yawa irin waɗannan wanda sun gaya shi tijani wannan bishara ne da yawa daga cikin waliyai Allah yana ba su wannan mukashafa suna ganin mutum sai su ba da labari a kansa sun san har ƙarshen rayuwarsa kuma yadda suka faɗa din haka ne amma sai zama da yanzu wai jayayyar da ake yi wa annabi ma sallallahu alaihi wasallam wai kar a ce ya san dai saboda yanzu duniya ta lalace jahilci ya cika duniya da ga shi nan yanzu kana karanta yawan littafin waliyan da suka faɗi abu ma irin wannan ma sun ma fi ƙarfi ma a rubuta su ne suna da yawa to da jani ma kana da tarihi zaka mutanen da shi suka gaya ba suna da banda wannan irin su Mahmud al-Kurdi irin su Sheikh Ahmad bin Abdullahi al-Hindi mutum Makka yana gani shi tijani ta gaya masa shi zaka zama kaza zaka samu kaza har ma ya ga tijani kamar da zamu karanta insha Allah cikin littafin nan ya gaya masa cewa ai kai ne ma zaka gaji duk mukaman da nake
kuma zan rasu ran 20 ga watan Zulhijja. Wannan labari ba gaibi ba ne? Wani wali ne wanda wasu da yawa ma duniya ba san shi. Ya faɗa kuma yadda ya faɗa nafsu shi haka abin ya faru. A ranar ya rasu kuma ya ce in ya rasu shi Tijjani ya zo yi masa sallah. Kuma ba su haɗu da shi ba Tijjani face to face ba. Ko falam ya ga bai nahu ma mukashafa ko? Abin da ya haɗu tsakanin su shine mukaɗaba bai faru mukataba ne ya faru. Ya yi rubutu ya rubuta masa shi ma ya rubuta haka suka yi ta magana. Duk wannan gaibin da ya gaya masa duk a rubutu. Kuma ya ɗauki duk abubuwansa ya ba shi har ma halimin sa ya ce shekara 18 ina maka hidima ai tsammani da nake yi ma in ka zo da su za ka tattara abun ka wani ya za ka zo wani ba ko zai daga magrib ka ce za ka ba shi sai ce ai abun ba na wani da nawa ne kan kaga cikin yayin da nawa da zan ɗauka wani ba shi ce amma ba nawa bane abun na Allah ne ni ma cewa aka yi in miƙa masa saboda lamarin Allah ne to irin waɗannan gasu nan da yawa birjik suna ta ba da labarin kaza za a yi kaza za a yi kaza amma yanzu sai a zo a cikin shimfiɗar musulunci a ɗauko littafin musulunci kamar buhari ko musulun ana karatu wasu ya ce maka karkace annabi ya sani mutane suna tsaye suna sauran saboda su suna da ilimi ake kira su in aka kawo labarin irin waɗannan waliyan sai a ce maka wannan batattu ne karanta su wasu ya kore su kan ma a idan maganar su kuma wanda suka faɗan nan lahaif ya faru duk wanda suka rayu da su sun gani tabbas ya faru ya faru abubuwan da waliyai suka yi da yawa mu ma da muke da ƙananan shekaru na mun abubuwa da yawa akwai wani abokin mu yana Abuja muna zuwa wurin shi Hajji Abdulrazak mun taɓa zuwa da shi gidan shi Alfatai zai karɓi ɗari shi Alfatai ranar ya fara ganin sa amma sai ce masa babanka ya bani littafi a Makka ranar ya fara ganin shi ce masa babanka ya bani littafi a Makka yace da ya tambaya masa yace wurin ina ba shi wannan mun gani a gaban mu haka to abubuwan suna da yawa wanda muka gani ma musu za mu ta faɗa suna da yawa ba wai wanda aka shekaru baya ba a yanzu nan kuli da yawa suna yin abu amma in baka kusa da abin sai ka rinka kare ta da har da kuma magana sai a ce a karbu da shi ƙarya da ta zuciya su saboda su ba sa tare da abu suna ga abin bai zai yi ko ba haka ba amma duk abin da ake faɗa a cikin littattafan waɗannan bayan Allah tabbataccen abu ne ya faru in mutanen nan waliyai ne malamai ne salihai ne ba za su ɗauri littafi kawai da takarda su ta rubuta ƙarya ba zai yi ba mutanen kirki ne duk abin da suke faɗan nan ya faru sau da haka harkar walitakan nan gaskiya ne waliyai da yawa da sun ganka ko za su ba da labari waliyai a gangaro har kan manzon Allah su suna waya wani wai karka yi ya za a ce annabi ya saka kuma ma abin da ma jahilci duk wanda ya san ma tarihin manzon Allah su sallama ai shi rayuwarsa duka ta kare cikin faɗin gaibi ne tunda kullum cewa yake sayati kaza ko sayati alan nasu sayati zaman kaza zai zo kaza zai faru kaza zai faru har wata rana zai baya ce ya yi ta mana wa'azi bayan azar zuwa da asar yi ta gaya mana sai da ya gaya mana duk abin da zai faru har zuwa tashi a kiyama ya ce wanda da ya riƙe ya riƙe wanda bai riƙe ba kuma shi ke to wanda yake da wannan sifa shi ne za a gane cewa ana ƙoƙarin ko duk maganar sama kar a yadda in ya faɗi gaibi wai ba gaibi ba ya gaya wa sai da Aisha tana ce mata ɗaya daga cikin ku za ta zo wani ruwa da ake kiransa ma'u hauhab wata rana karnuka za su mata haushi lokacin bai faɗi wace ce a cikin mata ma ya faɗa ya ce wata daga cikin kuma abin ya faru da sai da Aisha lokacin da aka faɗa ana rigima aka ce mata ta zo ko za ta yi sulhu tsakanin mutane da ta zo wani guri na ma'u hauhab sai karnuka suka yi ta haushi ta ce nan kan ina ne aka ce ai nan shine ma'u hauhab sai ce ai mazala da man ya faɗa ya ce a cikin motar wata za ta zo sai ta mata haushi ga abin da ya faru da sai na Ali ya gaya masa ya ce wani zai tsara maka takobi a nan jini zai sauka zuwa gemun ka kaza zai faru wannan shine kaza ya gaya sai na Usman ya duk abubuwan da ya fara cikin al'umma ba ma abin da mazala bai faɗa in kawai baka sani ba sani ba amma komai ma ya faɗe shi amma yanzu ya za mu yadda da irin wannan abu an riga da mu an karkaɗe irin waɗannan ka wannan waliyanka wai ana ƙoƙarin su kan an wurgar ka yanzu an dawo hakan irin annabi sallallahu alaihi wasallam kar a yi kar a ce ka shi yasa dole mu dawo mu dinga karanta irin wannan cewa su ne asalin malaman da suka rike hannun malaman da suka rike hannun wanda suka rike hannun har zuwa kanmu irin wannan shi wannan ne wannan ya rike wannan har zuwa kanmu saboda haka abin da suke kai magana ce ta gaskiya wasu abubuwan kawai saboda nisan zamani ne yasa
wani san su wasu kuma ba a karanta saboda haka waɗannan waliyan da sun ga mutum suna iya ba da labari a kansa kuma wanda suka faɗa ɗin gaskiya ne. نعم وبعد ذلك رجع للسهارة ثم أتى مدينة الجدارة ودرس التفسير والعلم وجد في قرء باب ملك المولى الصمد ما اعتاز من العبادة والحزم والتشمير والإفادة وبركت بوارق الفتح عليه وظهرت كوارق العز لديه وكان يفتتن من مرآه لحسنه جميع من رآه. نعم. فأقبل الناس عليه فزجر. نعم فأقبل الناس عليه فزجر وشدد الفرار عنه ونفر. نعم. تو شيء ورد الله عنه كمان